kamar shi ka kalla ayyuka komai yayi nauyi ajal ba mu dauki saruyi ya skaka sallallahu alaika mun san kana ji ga kagun kamar haka ba a kira ba ka zo ba ko sallama muka yau ka ji mu duka kai ne mai karbar ayyuka mai karba mana kafu baituka sai ka amsa rabbana za ya amsa bar mu da san annabi hanyar soyayya mu nuna ta zallatin da shi muke sani ba wani motsi wanda ba shi cikin alam kowa yana gani in ka numfasa a zatinsa ne kudura ta zama muna tuni duk wata kofa ta sace shi ya bude shi ya rufe abin gani sai ya bude za a haure sai ya bayar za a more ba dan shi ba za a bar ko sakan mu ji daɗi da annabi Allah ai mana dan annabi ya alkhairi mai rabon arziki fadamar Allah da hauhawa mai kyautar aljanna mai bada kyautar rai mu shi muke yi wa tafkin fanda mu koramar sha da